matar baba a haka da shi ce gani na ni ne na gari a cikin abokanai na kaf. Allah suna fariya da ni sosai. Kaganka baka da wani sana'a sai zama a cikin gida a cikin mata. Kuma tun da ka fara sana'a ko kai shi baka taɓa sowa ka kawo gidan nan ba. Baba kuma gori zaka mu? An baka gorin. Kullun ceciyen yayi akan hanya ce baka da wani aiki. Kai Allah ya sauke. Yanzu zan fita insha Allah sai na sayo baba abinda ba a taba sayo mishi ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dama na bar kanta na ciwo. Ashe rabo mu kenan. Ai baba ba mutuwa akai ba za dai a mutu. Shi na gaba kara nan. Kai fa kamun gori kace tunda ka nema min sana'a ko gishiri ban taba kawowa gidan nan ba. Na gama nazari kaf sai na ga ba abinda baka da shi a gidan nan illa makara. Fata kake da mutu? Shi yasa na sayo maka sabuwa baba. Kuma in Allah ya yarda zaka ga abin da zan maka a gidana. Amma fa yaron nan fa ya fa yi kyan kai. Ya rasa abin da zai so min sai makara? Yanzu duk arzikin mutum Alhaji in ya mutu sai dai ka ji ana ce a je a aro makara a kai shi. Amma kaga shi yanzu zai siya maka makara idan ka mutu sai dai ka ji an ce a ɗauko makaran Alhaji a kai shi. A ɗauki makaran na a kai masallaci. A kai masallaci. Ibon dan na mutu aro a masallaci. Ɗauki makaran. To amma dai baba abin arziki. Modi. Kar ka kawo gidan nan. Kar ka dawo gidan nan tunda fata kake na mutu.